يا رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا. السلام عليكم. السلام عليكم. waye kai? Ni ne. Kai wa? Kai da shekaran jiya ne magana da kai ko? Kai ne ko? Kai ne bara maka hada wuta baka hada ba ko? Ko da ni tawo ban isa wurin nan ba. Sai ka zama kurciya ko? Kai ne ka zama kurciya ko? Sai ka hira wata bayan ta koma gida. So idan ma yanzu kwanan ka ya kare, yanzu na zaka mutuwa. Na tabbata ma zaka ji lafiya yanzu nan wallahi ta aika ka lahira. So kai bisa kanta. Jawa ya kadan. Saki ta hijab. Ba ni na haba ta hannu ba. Hijab. Ki buɗe abin nan sai ke tabbatar da ya ƙone. Kina ji na? Bude mana zai. Sai ke ga ya faɗa wuta ya ƙone ya mutu sannan ki buɗe. In ke tsaya an ƙare ke hutar da kanki, in kuma ke bari an ce da wahala ke wahala da kanki wallahi. Kuma dan miki gaskiya. Dawo kanki saka ke cikin hijab. Saka ke cikin hijab. Saka ke ciki. An taɓa mishi ne. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقدار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان. كلا كغني يا مي يا مي kakki mu da ƙarya ki rantsuwa ki ce billahi allazi la ilaha illa huwa ya kone shi haka na inja ki rantsuwa da Allah ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa ya kone ya kone ke ga wata ya mutu bude ta karki min ƙarya ke bismillah